daga kan babban sakatare zuwa kan sauran ma'aikata muna son ku ba mu kyakkyawan haɗa kai da goyon baya mu abokan tafiya ne kuma wanda ma bai sani bai sani ni kaina a matsayin na sanar da kike basawa to an mai shi wani an yi da dake saboda haka ina da bayan ana biyan kuma duk wanda ana biya na mashi kuma ana biya na kai shi da kwanci tarayya dan haka ashe ni da aka wani an kawo ɗan gida saboda haka ɗan gida bai kamata kuma ya zo ya wani abu sabanin abu da kuma suke bukata ba dan haka insha Allah dan kokari ya cinya wani mu tabbatar mun yi aiki a bisa amana a bisa tausayi a bisa lura da duk wanda ya cancanta a bashi hakkinsa za a ga shi ina so in yi amfani da wannan dama a yi da yau karɓar aiki da farko na fahimci abokan hukumomi ba sa kawo kwalifikansa kwalifikansu domin a tabbatar a masu bashi to ina kira da waɗannan hukumomi aiki na da zan yi farko a gobe zan sa a rubuta musu takarda domin tabbatar sun gaggauta wajen tabbatar da cewa duk wanda ya bada wato sanarwar cewa lokacin da ya yi na fadar aiki to a tabbatar an kawo ina so a tabbatar da jama'a cewa ba mu da niyyar mu zan saurara wajen biyan hakkin mutane don haka amma a gane ba za mu iya yin wannan aiki ba sai waɗannan bayanuka na ma'aikata an kawo su an kawo sunan hukumomin aƙalla guda biyu waɗanda akan samu sakaci wajen aiko da bayanuka to amma ba zan buɗe su a nan ba amma dai insha Allah a gobe babban sakatare aikin da aka fara yi shi ne a rubuta wa waɗannan hukumomin takarda a san cewa muna samun gobe daga ƴaƴansu suna ganin wajen kuma Allah ya kare ne kuma yana da waɗansu ma'aikata da ya yi su tabbatar sun kawo da bayanuka a kan lokaci kira na ake wai ga manyan ma'aikata ga manyan 'yan siyasa duka su a wani wuri sannan ga manyan kungiyoyi waɗanda muka kuma waya da su a yanku wurin zana kusa da wani abokin na musamman wajen harkar tsafta. Tsaftar nan ana ganin kamar ba wani abu ne, to wani abu ne domin idan da al'umma suna da masu tsafta ba ko shakka za a samu rage na cuce-cuce, za a samu rage na wasu al'amura wanda suke ganin mutane. Saboda haka muna fata wannan aiki da aka fara musamman a yanzu da yake lokacin damuna ne, kowa da kowa zai taimaka ba wai sai ƙananan hukumomi ba, a'a mai gidan ma ya kamata ya fito ya tabbatar ya gyara kutar kofar gidansa, ya gyara kutar gidansa, ya yi tsafta kuma